Najeriya ya kuke jama'a ya kuwa nan ne al'umma ya ƙasar. Sunana daga farko Muhammadu Bello. Ina ma mutanen Bauchi gaba ɗaya gargaɗi da fatan alkhairi. Ni ina nan Filato, ma'ana dajin Filato, ma'ana Laddigal. Abinda nake so da ku, kuna kare mutane saman hanya ba su ji ba su gani ba. Wani ba ma ɓarawo ba ne, kun kama shi kun ce ɓarawo ne, kun kama kun kashe. Abin da zan sanar da ku saurare ni da kyau. Duk wajen wannan bidiyon ya ƙara tura shi gaban mallaki ya min shari. Ma'ana gobir, dogon ruwa, kahi, gajin duguri, wallahi tallahi ba inda ya gagari mu zo. Sai dai kun san su Hillani suna da hankuri, kafin a ƙurike su za ka ga an daɗe ana masa abu ba su ɗauki fansa ba. Duk da Allah ya sa sun ka ɗauki fansa wallahi sai kowa ya ja. Saboda na ga ku mutanen Bauchi ba zaman lahiya kuke so ba. Yanzu na yin sulhu ko sati biyu ba a yi ba. An ce a daina kama mutane sama hanya, amma kun je kuna kama mutane sama hanya kuna mi. To wallahi ba zai faɗa magana ɗaya, billahi la ilaha illa huwa. Wannan yanda ba ku batta ba wallahi ƙarshen ku hala. Gaskiya ɗaya ce. Kuma ina roƙon dogon wannan bidiyon ya ƙara ya tura shi ya gaba, sannan kai kowa ya gani har ya isa ga gwamnan Bauchi. Ma'ana ƙaura kenan, ya isa gare shi, sannan ke isa wurin shi a gabatar mai da ni gaban shi. Amma ba ido da ido ba, in yana iyawa ya yi, in bai iyawa ya bari. Mu dai mun zama kainuwa da shan Allah. Kuma don uban mutum ya san inda muke ba don bai sani. Yau do shigo dajin Laddigal, do shigo daga kamfani ya kudu wallahi daga yayi kudu ya yi wallahi ba abin da zai tadda dan ta. Kuma muna nan muna jiran su sai sun taho. Wallahi ku bar gane kuna turo wannan yan sojoji. Duk wannan ba ya tabbace kun ji da wajen na faɗa muku. In kun yadda ku saka muna mutane da kun ka kama. In ba ku yadda ba kadda mun ka haure mutum zai ja a jikin shi mu kashe shi. Ni tambaya na anan guda ɗaya ne. Wai da gaskiya ana neman mutanen nan? Ci gaba ne gari. Ana neman su yanda ya kamata a neme su. Kuma da na aljanna ta mai. Saboda gashi nan suna ta nuna kansu. Allah ya kaddarci mu shiga. In Allah bai kaddarta ba mu shiga wuta.